faru duk wanda ya gini akan magudanar ruwa idan ya ba wani kuɗi ya je ya karɓi kuɗinsa, ya riga ya asara. Gini ba hawa ɗaya ba, hawa biyu ko hawa 10 ne a wannan kasuwa ka gina akan magudanar ruwa, to ka ɗauka cewa wannan gini ya riga ya je kas, domin ga ma'aikata mun kawo su kuma ba za su tsaya ba. Duk wani shaƙi da yake ganin cewa gwamnati ba za ta iya wannan, ina gaya masa ƙaryarsa ta yi ƙarya. Take magana ba ta gari ba sai hankali ba sai na kai su kurkuku, ba ta garin ba sai hankali ba sai na kai su kurkuku. To saboda haka muna ƙara gode maku don ma mu tabbatar da kuna cinikinku cikin lami lafiya, sai muka ce ma kai mu ma gina muku masallacin juma'a. Ganduje Foundation ta zo ta yi masallacin juma'a har da bene, domin daga kantinka ka je ai sallar juma'a da kai ka koma kantinka. Muka zo muka ga cewa ana zirga-zirgar motoci, akan yi awowi kafin a shige ta wannan layi. Muka ce mu yi hanya mai bene flyover tun daga kofar mata har zuwa Ibrahim Taiwo domin mu inganta wannan kasuwa. Muka zo muka yi wannan, gashi nan gaba kaɗan za a zo a bude wannan babban titi, wannan flyover, duk saboda wannan kasuwa muka yi. Ga police station, ga fire service, duka mun riga mun yi a wannan guri don mu inganta wannan kasuwa, saboda wannan kasuwa ana cewa da ita Kano ko da mai kaso an fi ka, kuma duk wanda ya zo kasuwar kantin kwari ya san an fi garinsu. To dole ne mu